barkanmu da sake dawa bayan takaitaccen hoton rabin lokaci ga wanda suka bude akwatin talabijin yanzu muna cikin shirin kula da kallabi wanda yake tattauna batuwa da suka shafi zamantakewar aure. Malam muna sajar da marhabin da kai. Kai malam kafin mu je hoton rabin lokaci kana bayani akan ladubban bikin aure inda kake magana akan yanzu abubuwan da suke faruwa komai a bayyane yake, ana ɗauka a waya, kana rawa da matanka kuna manne duk da cikin jama'a ne kuma duk duniya ta sani. Har yanzu kai cewa yanzu ba ma wai ƙato ko in ce za a gayyato mawaƙa ne su zo su tiƙarwa su mawaƙan da za a gayyato kuma ba wai kuɗaɗe yan kaɗan ake biyan su ba, maɗuɗan kuɗi ake biyan su, miliyoyi ake ba su, wanda yake ana fama da talauci a ƙasa, ana fama da yunwa a ƙasa, ana fama ga makwatan kunan suna fama da abubuwa. Ya kamata a ce an lura da waɗannan abubuwan ne. Sa'an nan kuma ina magana akan wato ɗaukan nan abin da ya sa na matsa hannu a kai saboda hanyoyin da ake ɗaukan wato waɗannan abubuwan saƙonnin ake tura duniya kai tsaye suna da yawa, kuma haramun ne matan mutane sun zo ko da su jahilai ne, ko da kuskure ake yi a wurin, haramun ne kuma ka zo ka ƙara wani kuskuren akan kuskure. Idan su sun zo suna kuskuren su a nan inda suke, su kaɗai ne ba wanda ya gansu, ko ba ka bane. To malam ma yanzu ci gaban da aka samu ba ma wai ɗoka ta waya ba kawai, ana ɗokan kamfanoni masu aikin media su zo su ɗauki bidiyon na musamman saboda a aje shi saboda tarihi. Ba su ɗauka ba ne ma na musamman. Akwai bikin da na gani aka gayyaci wata cibiyar watsa shirye-shirye, ana kallo ne a satellite a duniya, musamman aka biya su kai tsaye ake watsawa abubuwan da ake yi din. Kaga wannan hakikatan alamomin tashin alkiyama ne, iqtarabatis sa'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa tun lokacin da shi aka turo shi. To mu yanzu sa'an ta ƙure, yanzu tashin kiyaman kawai kaɗan ya rage mana, kawai a buga ganganta kawai a tashi. Saboda haka wato ba kunya, ba tsoron Allah, ba tausayi, babu shayi, babu komai. Ba wai maganan kana maganan ɗazuwai miji da mata su kama hannu suna rawa, a'a uwar miji ka gane ko da ubanta, uwar miji da ubansa za su zo, uwar mata da ubanta su ma za su zo a wurin, ko 'ya'yan sun gama rawa su ma kattan banza za su zo tashi su ma su kama rawa a wannan wurin. Wannan me ya kama da shi? Wannan al'adarmu ne? Mu aje maganan addini a koma maganan maru'a da mutunci na al'ada irin na malam Bahaushe da kunya irin ta malam Bahaushe. Ka taɓa ganin haka? Yaro fa idan yana neman yarinya, kunya irin na malam Bahaushe, hanyar da ya biyo ita ba za ta burin ba, hanyar da ya biyo ba za ta burin ba. Ko kuma daga cikin kunya ma hanyar da in ya ga sirikinsa sai ana maganin ita kanta ba sa yarda su haɗu haka a hanya, su haɗa hanya balantana ko su jera, da ta gan shi za ta sunkuyi da kai ta ɓuya har ya wuce. To sai yau gashi da ita da shi sun zo suna rawan ma irin na batsa, wanda damu wanda muka san irin wannan rawan sai 'yan daudu. Malam daga cikin abu mai wanda kuma ya yaɗu da yawa yanzu, musamman an zo dab da aure, za ga ana ɗaukan hotuna, shi saurayin da kuma budurwan ana ɗaukan hotuna kala-kala irin wai zan yi auren nan. Shi koya wannan wani tsokaci za ka yi akan shi? To bayan ɗaukan hotunan da suke yi, bayan laifin ɗaukan hotunan shine mai kuma sai kuma aje a yi hotonsu, a yi posta ɗinsu, ko a yi a jikin me ake kira, a jikin kofi ko ko jaka ko kalanda ko gashi nan sai a yi kuma a rarraba mutane. Wani fasikin ya je ya kalli wannan matar a jikin hoton nan kawai, to duk yanda zai yi ko dai zai kwace wa masa ita ko kuma sai ya san yadda zai yi fasikanci da ita, domin kai ka tallata matarka. Wannan haramun ne, baya halatta mutum ya haka. Ai mun ce kafin yin aure duk wata alaka da za ta hada saurayi da budurwa wanda za su zauna ya zama daidai yake da alakar da za ta hada shi da kowace irin mata, saboda ka ba matar shi bace, haramun ne su yi wannan abu, kuma
dan mutane suna yi ba zai zama ya halatta ba. Sannan kuma dan malamai sun yi magana ko kuma suna magana ba a ji ba zai hana a ci gaba da faɗakarwa ba. Tai malam su iya wace gudunmuwa za su iya baro ganin cewa an takaita wannan abu. Sau wani lokaci bangaren shi miji zai iya cewa ba zai iya, amma ita amaryan za ta sa dole sai an yi, saboda tana gani an yi ma wata da kuma kawanta da iyayenta, idan ba a yi ba za a yi faɗe da sauransu. To abin nan ce dai daular mun koma abin da ba a so shine kan koma karatu na hakika, ilmantarwa na hakika, sai malamai sun tashi tsaye kuma su ma malaman 'ya'yansu a gaba sa yi, da mafiya yawa haka ga 'ya'yan su ma suna yi, su ma suna almubazzaranci a cikin auren. To idan ya zama cewa shugaban gida ya tashi ya fara kada rawa yana taka rawa, to yaran gidan sun tashi su ma rawan za su taka. Abin da za a yi a rage wannan shine iyaye su lura, sannan akwai ittifaki tsakanin bangaren iyayen namiji da bangaren iyayen mace cewa to ba za a yi kaza ba za a yi kaza ba. Su ma yaran a kira su a faɗakar da su wannan abin da ke cewa za a yi ya saba wa Allah, kuma wannan auren kullum kina cewa Allah ya baki miji na gari, Allah ne fa ya kawo mijin, to kuma sakamakon da zaki ba wa Allah kenan yake saba mishi, sakamakon da zaka ba Allah kenan sai a saba mishi. To in aka ga musu suna da saurin jin wa'azi, to idan aka tsoratar da su ga wuta, aka tsoratar da su ga narkon da za samu, ga kuma auren ba zai albarka ba, to watakila sai kaga sun janye daga mafiya yawan abubuwa. To shikenan sai kaga an fara samun sauki. Na'am, sai Allah ya samu dace. Kamar da ne muka saba a dan lokacin da ya rage muna mun kan karanta yan tambayoyi haka da aka turo mana. Za mu karanta tambayar wani bawan Allah da yake cewa assalamu alaikum malam, naga wata yarinya ina son ta kuma ta burge ni har na kai kudin auren, amma tun da na kai kudin auren na fara shiga matsaloli na rayuwa daban-daban, duk da cewa ita yarinyar tana kyautata min gwargwadon hali, amma saboda dalilin ta ne na shiga wannan matsaloli. Wani lokaci har nake tunanin cewa in haƙura da auren wannan baiwar Allah. Malam wani nasiha za a yi? To ba wannan bawan Allah shirye ka. Sannan talaucin da ka shiga ko rashin talaucin bai da alaka da neman wannan yarinyar, wato ka koma camfi kenan. Wannan shine camfi, wato ya ce tun da ya fara neman ta watakila ita mai farin kafa ce, dama farin kafa ka gani kace kana so ai, ko bakar kafa ka gani dama watakila bai ganta ba sai yanzu da ya shiga matsala. To matsalar ka daban, aurenta kuma daban. Saboda haka yana da kyau mutum ya koma ga tauhidi, ya sani cewa arzikin shi ne. Ma asabaka lam yakun liyuqtiyaka wa ma akhtaka lam yakun liyusibuka. Duk abin da zai same ka duk duniya in sun haɗu ba zai kuskure maka ba, abin kuma da zai kuskure maka in an haɗu duniya ba zai baka shi ba. Saboda haka ka ci gaba da roƙon Allah, ka ci gaba da azkar, sa'annan ka ci gaba da neman wannan baiwar Allah, ka neme ta da shauransu. Bari in gaya maka wata rana wata baiwar Allah ta same ni take cewa me zai hana in gaya wa mijinta tun da ya aure ta masifa take faɗo mishi, wataƙila ita ce da kanta take tunanin, ta ce ka gaya mishi to Allah ko zai sake ni don ya samu kanshi, ya samu dan abin nan. Na mata wa'azi na ce mata ai ke kina da wani abu da zaki iya wani dakin wa kanki ne. Sannan shi ma na kira shi muka zauna da shi, ya ce wannan zance ne kawai take yi. Ya ce ai da can kafin ta zo ai Allah ya taɓa jarraba ta, sa'annan kuma na fita daga ciki, yanzu ma Allah ya jarrabe ni kuma zan fita. Wallahi kawai wannan shine imanin. Da ya zo ya yi haƙuri, ita ma ta yi haƙurin, sai kuma Allah ya zo ya cire su a cikin matsalan, ita kanta ba shi ba. A nan ma akwai amana sosai. Suka zama wato kowanne yana ji da kanshi wajen wato abin duniya ya zo mishi, Allah ya yalwata mishi. So abin da ke so wannan bawan Allah ya fahimta shine alakar samun shi da rashin samun shi bai da alaka da auren shi. Wayanci bokaye su suke hada wannan, ya su karba hannun mutum haka ya su duba ya ce oh ai wannan matar ce, in kana so kai arziki sai ka rabu da ita, in kuma kana santa to za ka shiga talauci. Ko kuma ana iya sihiri saboda watakila akwai wani wanda yake son ta, duk wannan da shi ya shiga sai aikin boka ai duk ya shiga ciki. Bokaye ba abin da ba sa yi, alladhina yufarriquna kenan bainal mar'i wal zawj. To wannan yana faruwa, to shine na ce mishi ya ci gaba da yin azkar, ya ci gaba da addu'o'in safiya da maraice, kar wa'annan su, sannan ya ɗebe wannan a cikin zuciyar shi, bari kawai ni dai in zan yi arziki to ba wani abin da zai kawo
ya hana ni wannan arziki. In ko ba zan yi arziki ba duk duniya in sun kawo min arzikin su ba zan yi arziki ba. To sai Allah madaukin sarki ya warware mishi. Allah ya ci. Amin amin. To malam muna gode, Allah ya saka alkhairi. Nagode. Da sauran lokaci zamu ƙara tambaya guda da take cewa assalamu alaikum malam, mijina baya son zuwa masallaci sallah ga shan taba, zan iya guje masa daga shimfiɗa? To baya son zuwa masallaci sallah, to wannan za a yi, wato wannan ya bani tunanin wani bawan Allah yake gaya min, wani malami ya ce kamar irin wannan matar ta kawo mishi ƙarar mijinta baya zuwa sallah, baya zuwa sallah, to shine sai aka shirya da matar da malamin ta da malaminsa, iyayen da sun sani, sai aka shirya cewa to wannan mutumin auren nan za a raba shi ko kuma kaza zai same shi. Na manta da kisan ya daɗe da bani, wato wani kisa ce mai ban mamaki ta al'ajabi. Kawai da aka tashi mutumin nan sai zama da safe da asusuba shi yake fara zuwa ya buɗe masallaci yana zuwa yana sallah. Da aka ce za a raba auren, ko auren ne za a raba, na dai manta da kisan, amma dai sun yi abin wato hikimar ta hikimtu. To wani lokaci hikima za a wa mutum. Kaga mu din ne da kake ganin mu, manzon Allah ya sifanta mu kaman fada wuta muke. Ana zuwa zaka fada wuta yana kore ka. To haka wani lokaci wani in zaka kai shi aljanna sai ka ja shi da karfin tsiya, sai ka yi masa hikima. Tunda Allah ya hada ku aure, kuma maganan taba bayan zai fara shan taba, in yana shan taba tunda yazo yake neman ta san yana shan taba, watakila wani abu ne ya faru yanzu ne take so ta tozarta shi cewa yana shan taba. Akwai masu boyewa fa malam, in sun je nema suna boyewa malam, mai shan taba ba ta boyewa. Sai an zo wajen, sai an gama auren kuma sai bayyana. Ga yanda za a yi shan taba ta boye, da mai shan taba ya kusa da warin ta zai dame ka ta koyi. Turare suke sa cikin baki. Allah kyauta. Ala kulli halin sun riga sun haɗu, addu'a za ta yi mashi. Maganan kaurace mishi ma ba ta so ba, sai ta yi kokari ta a wannan lokacin da su kwanta ma ta samu hanyar da za ta mishi wa'azi. Ai idan Allah ya haɗa ka da mutumin da yake ballagazi ne shi, ko kuma wawa ne, ko kuma mai yawan sabo ne, to ita ta samu hanyar da ta shiga aljanna. Sai ta yi ta kokari ta ga cewa ta gyara. To amma batun sallah idan fa aka yi kokari aka ki, wato abun ya ci tira, to nan za ta koma ga iyaye. Za ta yi amfani da damar ta na wajen kwanciya haka ta ce mishi sai in za ka ringa zuwa masallaci zan yadda? Kwarai da gaske. Za ta ce in ka taba jikina to ka je ka yi sallah asuba. A nan ai za ka ga karfe 4 da ya fita masallaci, yayi ma na filfili kafin ya je masallaci. To wannan shine bana ba ku kisan matar da ce mijinta ya aure ta, budurwa ce, mijinta ya aure ta, shi ma saurayi, ta ce mishi to ga ka'ida, kullum sai ka haddace shafi 2 hadda kim na Qur'ani kafin hannun kai taba jikina. Za mu gan shi kullum ya ja da kufa masallaci, ko abinci muna zuwa ci shi ba ci, muka rasa ya aka yi yake tafi. Sai daga baya ce ai ga yadda aka yi, ya haddace Qur'ani kyam akan shi, matar ta sa shi. To shi ma wannan za ta iya ce mishi haka. Allah ya sa dai ba fasiki bane kuma. Ya ce to bari in kyale ki ne, samu matan banza. To wannan shine da ya take shi. Malam muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Lokaci ya muna halin sai kuma ta haɗu, yayin Allah ya saki sada mu. Yan uwa masu kallo da sauraro dukkanin lokaci muna halin sa, sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah da za mu sake dawo muku da wani maudu'i saboda tattauna shi a cikin wannan shiri na hula da kallabi. Daga nan muke cewa a madadin wanda suka taya ni wannan shiri zo mu kai tsaye, kuma madadin babban bakon namu Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban liman masallacin Sultan Bello, ne ke cewa kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa tare da Africa TV3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.